sabuwar tashar samar da wutar lantarki ta Zandar mai ƙarfin megawatt 22 wacce aka kashe kuɗi miliyan 14,400 na sefa domin yinta. Wannan rukunin wutar lantarki da kamfanin Istimar West Africa (IWA) na ƙasar Mauritania ya gina tare da kwaransa na Turkiyya Wine Energy bisa tsarin yarjejeniyar haɗin gwiwa tsakanin ɓangaren gwamnati da na masu zaman kansu PPP Samfarin But da aka kulla a jamhuriyar Nijar zai ba da damar tabbatar da kashi 125 cikin 100 na ɗaukar nauyin bukatun jiha ko da ya kasance an samu kacewar layin da ke ba mu lantarki tsakanin Katsina ga Zawa Zandar. Insha Allah game da wannan aiki da shugaban ƙasa ya ce a aikata, in Allah ya taimake mu a cikin wannan gari namu ba za a sake kufir ta huce minti 30 ba insha Allah na huta. Wani abin lura a nan, adadin wutar da za a samu yana ba da tabbacin samuwar lantarki ba kawai don haɓaka ingancin sabis ɗin da aka bayar ba, har ma don taimaka wa yankunan Maraɗi da Tawa. A jawabin da ya gabatar a wannan taron, ministan ƙasa mai kula da makamashi Ibrahim Yakubu ya yi gaisuwar ban girma da barka da zuwa ga shugaban ƙasa kafin daga bisani ya tunatar da cewa samar da wutar lantarki mai yawa da kuma inganci ga ɗaukacin al'ummar Nijar batu ne da ke rubuce da mayan harfa a cikin kundin tsarin aikin program de renaissance na 3 na shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, wanda ya mai da batun samar da wutar lantarki a matsayin ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa a gaba. In ji ministan makamashi Ibrahim Yakubu. La fourniture de l'énergie électrique en quantité et en qualité à toutes les populations de notre pays constitue une des priorités du programme de la Renaissance Acte 3, sur la base duquel le peuple nigérien souverain vous a porté à la magistrature suprême de notre pays. Ta hanyar gina wannan masana'anta, in ji minista Ibrahim Yakubu, hakan zai baiwa da magaran ikon buga ƙirjin cewa maganar a yi kufirkin da za ta wuce mintuna 30 sai dai tarihi, kuma abu ne da ba zai dawo ba har abada. Manufar mu ita ce sannu a hankali irin haka ta kasance a duk faɗin ƙasar nan tamu ta jamhuriyar Nijar, in ji ministan makamashi. Ya kuma ƙara da cewa ofishin ma'aikatarsa na tattare da cikakkiyar himma wajen aiwatar da dabarun samar da wutar lantarki na ƙasa suna yi da nufin ƙara yawan wutar lantarki daga kashi 20 cikin 100 zuwa kashi 80 cikin 100 nan da shekara ta 2035 tare da samun matsakaiciyar wadatuwa da wutar lantarki da kashi 40 cikin 100 nan da shekarar 2025. Minista Ibrahim Yakubu ya kuma sanar da cewa ana ta gudanar da ayyuka masu tarin yawa a duk faɗin ƙasar nan waɗanda suka haɗa samarwa da suhuri da kuma rarraba wutar lantarki ta hanyar faɗaɗawa da ƙarfafawa hanyoyin sadarwa na wutar lantarki a cikin birane da aka riga aka samar da wutar lantarki da kuma yankunan karkara. Ya ƙara da cewa daga cikin wasu abubuwan alherin an gina tashar samar da wutar lantarki mai ƙarfin megawatt 30 a Gorubanda da ke birnin Yamai da za a ƙaddamar da ita insha Allahu a ranar 2 ga watan Afrilun shekara ta 2023, wato ranar cika shekaru 2 da hawan shugaban ƙasa saman kujerar mulki. Minista Ibrahim Yakubu ya kuma ba da albishirin cewa ana ci gaba da aikin gina tashar samar da wutar lantarki mai ƙarfin megawatt 25 a yankin Agadas, wadda za a ƙaddamar da ita idan komi ya tafi daidai kafin ƙarshen shekarar 2023, da kuma aikin da aka yi na ƙoƙarin samar da wutar lantarki da ake nan ana yi a cikin manyan yankuna 15 na ƙasarmu da suka hada da Bilma, Durku, Ifirwan, Ingal, Cimiya, Fashi, Tiliya, Talamsas, Ayyawan, Bani Bango, Dingazi, Tarbiyyat da dai sauransu. Ya kuma yi tsokaci game da gina tashoshin samar da wutar lantarki masu ƙarfin megawatt 20 a birnin Maraɗi, megawatt 10 a birnin Difa, megawatt 10 a birnin Doso, wanda bankin ci gaban Afirka BAD ya bayar da tallafin kuɗi a cikin tsarin aikin nan mai suna program rana da kuma ayyukan gine-ginen layin sadarwar lantarki mai ƙarfin kilovolt 330 tsakanin Najeriya, Nijar, Burkina Faso da Benin, wanda aka fara aikin a watan Maris ɗin da ya gabata, tare da wa'adin ƙare shi nan da shekara ta 2024. President, umarnin da kuka bada aikin da za mu yi na kawo lantarki a ko'ina a cikin ƙasar Nijar zai ba mu dama a cikin wannan jiha ta Zandar kafin wannan manda naku na farko insha Allah mu ba da lantarki cikin gari kusan 500 insha Allah. Yanzu gari
170 ne suke da lantarki. Nan da ƙarshen wannan manda na harko za mu yi ko ba mu yi ƙoƙari bayan Allah ya taimake mu gari 500 insha Allah. A ci gaba da jawabinsa, ministan makamashi ya nunar da cewa tuni an riga an kaddamar da wasu daga cikin waɗannan cibiyoyin samar da wutar lantarki ciki har da ta garin Ihurwan da aka yi a ranar 1 ga watan Disamban da ta gabata. Kafin ya ƙara da cewa an shirya kaddamar da dukkan sauran masana'antu a tsakanin watan Janairu da kuma watan Afrilun shekara ta 2023. Har ila yau ya sanar da cewa ana ci gaba da ƙoƙarin bayar da kwangilolin gudanar da gina wasu cibiyoyin don samar da wutar lantarki a wasu ƙananan hukumomi 11 ciki har da birnin Tasker da dai sauransu. A cewar minista Ibrahim Yakubu, aiwatar da waɗannan aikan wani babban aiki ne da ke bai wa yankunan da abin ya shafa damar samar da wutar lantarki daga awanni 12 a kowace rana zuwa sabis na awowi 24. Ana haɗa shi aikin a ko'ina tare da haɓaka hanyar sadarwar rarraba lantarki don tabbatar da samuwarsa na aƙalla kashi 75 cikin 100 na yankunan. Har da faɗaɗa hanyoyin samar da wutar lantarkin a dukkanin ƙananan hukumomin da aka riga aka samar da wutar lantarki da ake ci gaba da gudanar da aikin da aka samu tallafin kuɗi na yin aikin a cikin kusan garuruwa 2000 a matakin ƙasa. Daga ƙarshe, Malam Ibrahim Yakubu ya miƙa godiya ta musamman a madadin gwamnati da al'ummar jamhuriyar Nijar ga kamfanin Istima'ar wanda shine kamfani na farko mai zaman kansa da zuba jari mai yawa a harkar wutar lantarki a jamhuriyar Nijar tare da cin gajiyar garan bawul inda aka yi masa a wannan sashe bayan da ya ba da izini ga sassaucin ra'ayi na bangaren samarwa. Abin rikewa a nan kamfanin Istama'ar ne ya gina tashar samar da wutar lantarki mai karfin megawatt 89 a Gudal na birnin Yamai wanda jimillar kudin aikin ta Yamai da ta Zandar suka tashi miliyan 66 da miliyan 252 na sefa. Thank you.